Malam me sunanka? Sunana Abubakar Adam Garkuwa, wanda aka fi sani da Garkuwa a cikin garin Jos yake zaune. Na ga ana aiki a nan wajen. Ko waye sunan wanda yake yin wannan aiki? Wannan wani yaron albarka ne da Allah ya kawo mana shi, wanda ba shi da mukami na gwamnati amma yana abin da gwamnatin ba ta yi. Sunan shi Abubakar Kabiru Garba mai akwala, ɗan albarka ne. Duk abin da ya shafi ayyuka na ci gaban al'umma za ka shi a kansa, wanda a kansa ya gina rayuwarsa. To kaman akwai wani wanda a duk lokaci na ji an ce duk kusan shekara haka yake faruwa. Idan lokacin ruwa ya yi an ce ruwan yakan zo ya cushe hanya datti yana cushe hanya. Akwai wani wanda duk shekarar ya taɓa zuwa ya irin wannan aiki? Gaskiya ba mu taɓa samun wani wanda ya zo ya taɓa yi irin wannan ba. A koyaushe mutanen unguwanmu na Makotuwar damuwanmu gwamnati ta zo ta mana. To amma tun da Allah ya kawo wannan bawan Allah ne, gaskiya shi kaɗai ne da na sani wanda in wannan abu ya faru da kan zuwa yanzu misali ga shaguna na littattafai na addinin musulunci, wanda ruwan nan in ya cika yana tsallaka daga wannan lane din zuwa wancan lane din ya cuta hanya ya lalata dukiyoyin mutane da dama a rasa miliyoyin naira, kuma mutane suna shekan cututtuka da irin wannan abubuwa. Wannan muke farin ciki da wannan bawan Allah, kuma ga shi gwamnati ya kamata ta ba shi wani kulawa a kan wannan abin da yake tana support. Me fatan ka gare shi? To fatan mu muna son Allah ya ba shi duk abin da yake nema na alkhairi abin Allah ya tabbatar mishi. Ba don komai ba, musamman yanzu ni kamar yata ta zamto tana koyar da sana'a, dalilin kuma ta iya wannan sana'a. Da ba ta iya ba da karfin da zan iya zuwa kai ta wajen koyon sana'a, amma dalilin shi ya abu nan. Kuma akwai yara marayu da suke hannuna guda biyu wanda shi ya ɗau scholarship ɗinsu ya ba su, suke ta faman karatu a nan jali makarantar da ke mace ba. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.